wallahi min ka to maka wala ko mota wani wallahi Allah ya ganta wala kalo wala akan maka wala kalo Allah haba Allah fa baby an fa amma ba rarra ko wata wallahi wata haba da Allah da Allah zin mu so don baby na kai don wace ku biyo ta don ga mu da mai kula ne ni nan da ka ganni ba wanda ya tsaya ba ni la ilaha illallah kalle nan da kyau ina son ta kai wannan fa ƙarya yake ta ce ina son ta wai ga maka ka fita daga harkar mu a gane durwa like I could have killed a lot of people kai wallahi ku fita daga harkata ina son ta budurwa ta ce ba abinda ba zan iya ba to yanzu kuna ji duk wanda idan na ba kun ga dai biredi nake ci nan kun gani duk wanda na ba biredi zai rabu da ita yaya to gashi shikenan dai ko shikenan insha Allah saurani shikenan eh ba wani matsala ko wallahi mu rabu a sauka lafiya